Allah na gode ma. Allah na gode ma. Kai. Na'am mai gida haka ta lafiya kake ta rufka min sallama ina daki. Lafiya lau uwar gida wallahi. Kin san me faru? Me ya faru yau na ganka ya cikin murna kake? Hajiya Hauwa garkokon kwasiya Saudiya. Ta muni alƙawarin gida da jari da mota hawa. Kace mai gida asirin mu ya rufu. Asirin na rufu na fara shawara. So nake. Shawara kuma me mai gida? Suna shigowa. Zan karo miki abokiyar zama saboda tsaro. Kishiya? A nan gida? A abokiyar zama dai. Kishiya dai. Ai ya baka shawara ka karo mun abokiyar zama. Kin san ban da abokin da ya wuce wanda zai ban shawara irin Halifa Gwaigwai. To da kai da Halifa Gwaigwai ne. Gida hakuri. Me zafi? Kishiya da zaka karo. A taimaka miki gurin. A nan cikin gida? A nan da zaka karo min kishiya a wannan gida? Uwar gida to ai abin da nake ga. Jirani ina so. Yawwa. Ta amince ka abu wallahi na ji daɗi. Mutum da gidan shi kamata. Kana ce ban ƙara kisha ba. Na ƙarfin gida na wallahi. Ban da ra'ayi. Maimaita abin da kake. Kin san ai wallahi da yana nake miki uwar gida. Kin san ke kadai ce ai. Kishiya a gidan nan? A ka ba da ba ka. Ƙara jin wannan magana ta fito daga cikin bakin. Kar in ƙara ji na gida da. wallahi da gangan nake. Haka ba ka ganin sai uwar gida dan Allah ya hakuri dan Allah. Ni dai na ga mu kar in ƙara jin wannan magana.